Hello? Kana ji na? Yes, Oga. Ina jin ka sosai. Na yi tracking din location din wannan gayan saboda haka abinda za yi yanzu ka shirya zan tura maka location din. Okay, sir. Sannan kuma ga target din nan da sub target din da Allah ka bi sosai saboda misali abin yana da muhimmanci kare bar wurin. Yanzu kuwa. Hello, sir. Na zo sabon layin fa. Easy. Ga location din nan zan tura maka, alabashi sai ka bibiya domin yanzu na haka ina tracking din. Thank you, sir. Dan na samu target din da sub target din. Kula sosai gashi nan zan tura ma. Yawa, thank you. Thank you, sir. Sa, ina location din yanzu da. Kana cikin hatsari domin ka taka bom gaskiya ka taka bom saboda haka kan nutsu karkai wani abu a kai. Okay, sir. To yanzu ya zan yi da bom din nan kenan. Okay, sir. Okay, sir. Babu komai. Bari zan yi contacting din bomb squad saboda haka we will request for additional assistance saboda haka sai mu ga ya za a yi. Ka shirya? Okay, to shikenan. 1 2 3 run. You are under arrest. You are under arrest, mai laifi. Yau mun kawo ƙarshen ka. Na da an kawo ƙarshe na yau.
siri za a ɗan taɓa ne? To?